ma an yi magana akan maganan sihiri da masu sihiri suka zo, annabi Musa ya rinjaye a kansu. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Suka ce ya Musa ko ka fara jefa sandarka ko ya zama mu ne za mu fara jefawa. Qala bal alqu, yace ku fara jefa in gani. Fa iza hibaluhum wa isiyuhum, sai ga sandunan su da kuma igiyoyin su yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Ana masa wato kayal, ana sa masa waswas kamar ma wato suna yin tafiya. Fa ujsiru fi khifatan Musa, sai annabi Musa ya ji tsoro a ransa kamar kai to ni da nazo da sanda zan jefa ta zama miciji, su ma ga sun jefa sandunan su da igiyoyin su sun zama miciji, kada mutane su kasa gane wanne ne gaskiya wanne ne ba gaskiya ba. Qulna la takhaf, Allah ce ka ji tsoron komai, innaka antal a'la, Allah ce kai ne a sama. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u, ka jefa sandarka za ta cinye duk abin da suka aikata. Inna ma sana'u kaidu sahir, abin da suka yi dinnan ba ko bane wato makircin mai sihiri ne, rufa'ida ne na mai sihiri. Wala yuflihu sahiru haythu ata, kuma mai sihiri ba zai nasara ba ta inda yazo. Akwai wani littafi da nake rubuta, sunan littafin wala yuflihu sahiru haythu ata, wanda aka bada shawarwari akan yadda ake warware sihiri da makirce masu sihiri da makircin su akan koyarwa alqur'ani da sunna, wanda a gida ma za a samu mutum ɗaya iya waɗannan addu'o'in, ba wai sai an dinga zuwa wajen masu ruƙa ko da yaushe an tafi wajen masu ruƙa. Wasu ba su mai da ruƙa kuma hanyar neman kuɗi, har da kamfani, har da rasid, har da katin asibiti, har da ganin likita, har da kuɗin ganin likita da kuɗin magunguna. Wasu mai da abin ciwa-ciwa, ruƙa tijariya kenan ba shar'iyya ba. Akwai 'yan ruƙa tijariya wanda suke amfani da rashin lafiyar mutane suke tafke musu kuɗi, da kazo zai ce aljani ne, mace ba ta magana aljani ne, in ta yi shiru aljani ne, in ta fiye surutu aljani ne, in ta yi kuka aljani ne, in ta yi dariya aljani ne, in ta samu miji aljani, in bata zauna lafiya ba aljani ne, in bata samu miji, komai sun mai da rayuwar gaba ɗaya sun alakanta ta da aljanu, kawai sun mai da abin neman kuɗi, saboda mutane suna jin tsoron aljani da sihiri, sai suke amfani da wannan suke tafke musu kuɗi. To Allah ya ce wala yuflihu sahiru haythu ata, mai sihiri fa ba zai nasara ba ta ko ina ya bullo, haythu ata ba zai nasara ba. Fa ulqiya saharatu sujjadan, sai masu sihirin nan suka faɗi suka yi sujjada. Bayan sun faɗi sun yi sujjada, me suka ce? Qalu amanna bi rabbi Musa wa Haruna, suka ce mu dai mun yadda, mun gamsu, mun yi imani bi rabbi Musa wa Haruna, bi rabbi Haruna wa Musa. To daga nan mutum sai ya tsallaka ya tafi suratul kafirun. Wannan sura sukutun ɗinta gaba ɗaya za a karanta ta akan wannan ruwa. Daga nan sai a karanta qul huwallahu, a karanta qul a'udhu bi rabbil falaki, a karanta qul a'udhu bi rabbin nasi zuwa ƙarshe. Bayan an gama karanta wannan sai a sha wannan ruwa, a aje a kuma sha, a aje a sha so uku, a sha da safe, a sha da rana, a sha da daddare, kofi ɗaiɗai. Sannan kuma ragowar sai a dinga zubawa a jiki ana shashafawa. Wannan din da malamai suka ce wa yaga tasilu bil baqi wa ba'da qira'ati ma zikira fil ma'i, bayan an karanta waɗannan ayoyi akan ruwa, yashrabu minhu 3 marratin, zai sha wannan ruwa sau uku. Wa yaga tasilu bil baqi, ragowan kuma sai yayi wanka da shi. Wa bizalika yazulu da'u insha Allah ta'ala, da wannan ne wannan ciwon wato zai gushe da izinin Allah. Wa inda atil hajatu ila i'adati zalika marratayn aw akthara fala ba'sa, idan akwai buƙatar ka kuma yi. Wani ya ce min da nace masa yaje wannan waye sai ce wabi warke, wanci to dama cewa nake zaka warke, waye ce maka zaka warke? Ba warkewa a hannun Allah yake ba, kai dai an ga maka abin da zaka yi, amma warkewa sai ka batta a hannun Allah. Zaka iya yi ka warke, kuma zaka iya baka warke ba. Ko asibiti ka je ba ana baka magani ka ta sha baka warke ba. Warkewa fa ba a hannun kowa take ba, a hannun likita take ba, ba a hannun malami. Wa qad jurriba kasiran, wannan abin an gwada shi da yawa. Fana fa Allahu bihi, Allah ya amfanar da shi. Wa huwa jayyidun liman hubisa an zawjati, wannan kuma maganin yana da tasiri sosai ga wanda aka yi masa sihiri aka raba su da matarsa. Idan yana shan wannan zai samu abin nan. To ina zaka je ka nemi waɗannan bayani? Yace ka duba fatawa Ibn Bas, ka duba littafin fatawa ta Ibn Bas da 46, ka duba As-Sarimul Battar fi tasaddi lil saharati al-ashrar na Wahid Abdussalam, shi ma a cikin shafi na shafi na 109 zuwa 117.
to sannan ka duba musannaf na Abdurrazzaq juz'i na 13 shafi na 13, sannan ka duba Fatahil Bari juz'i na 10 shafi na 233. duka waɗannan sun kawo wannan addu'a. Haka nan na gani ma a cikin tafsirin Ibn Kasir shi ma ya kawo wannan addu'a din, kuma ya faɗi tasirinta da amfaninta, yace amma jarrabawa ake yi, ba wai in ka ce ina hadisi ko ina aya, wa yake da hadisi ko aya akai, amma ana da tajariba. Me tajariba? Gwadawa. Su Panadol sai duk jarrabawa ce ko? Duk jarrabawa ake yi, so a gwada a kuma yi imani cewa Allah zai amsa. Sannan daga cin abin da yake tasiri wajen idan an yi maka sihiri ya warware, akwai karanta Fatiha da Ayatul Kursiyu da Amanar Rasulu da Suratul Baqara da Suratul Ikhlas da kuma Qul a'udhu birabbil falaq da Qul a'udhu birabbin nasi. Wannan shi ko ba a cikin ruwa ake tofa ba, a gurin da ciwon, wurin da ake jin sihirin ko tsafin ko ya kumbura, anan ake tofa waɗannan addu'o'i. Sannan akwai kuma waɗanda ake yi wa irin mara lafiya ɗin, ka zo kai kuma ka duba mutum, ka zo ba shi da lafiya sai ka ce as'alullaha al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyaka, ka karanta wannan kafa 7 in ka zo wajen mara lafiya, sawa'un rashin lafiyar nan na zahiri ne wanda ake shan magani a asibiti, ko kuma irin rashin lafiya ne irin na shedanu da aljanu da baki da sauransu. Wannan duk yana da tasiri. Sannan kai ko mara lafiyan kai ma ga abin da za ka yi, sai ka ɗora hannunka a inda kake jin ciwon nan, sawa'un a kanka ne ko a goshinka ne ko a haɓaka